So bayan ka saka pin guda 4 sai ka danna kan create din nan. Kun ga yace me all sets, you are welcome to your new Afrimex experience. Sai ka danna kan explore din nan dan ya kawo ka ciki. Idan ya kawo ka ciki direct zai kawo maka nan wajen select an account, to sai ka danna kai. In ka danna kai zai kai linkin ɗinka zuwa inda za ka bude account. Kun ga yayi baki yaki, to in na zo nan dai, in na zo kan my personal data kamar yadda kuke kallo, to wannan information din su zan zo fara cikewa in tabbatar komai daidai dai. Nan gashi nan my name, misali personal data, my gender, my whatever, my state, my local government. To kun ga zai a nan wajen zai incomplete ai. Ga bank detail. Maska ce complete your profile. To in na danna kan complete your profile, ka zan yi selection ɗin account. Akwai account ɗin da misali looking to get started investing. Kawai kana so ka fara investing ne, wato sabon account. Yaro kenan karamin account. Just deposit, wanda minimum deposit ɗinka iyaka abinda za ka iya depositing shine naira 20,000 a cikin account ɗin nan. Sannan withdrawal ɗinka kuma naira 30,000 a rana. So kun ga wannan karamin account ne. Sannan balance ɗinka kuma account iya abin da zai ɗauka naira 200,000. Wannan karamin account ne. Sannan akwai group, shi kuma deposit abin da aka iya maximum kai deposit naira 40,000. Sannan haka shi ma abin da za ka iya withdrawing naira a rana 30,000. Sannan account zai iya holding ɗin kuɗi ne gaba ɗayan shi naira 400,000. Sannan akwai classic, shi kuma classic shine komai no limit, baya da adadi, ko nawa za ka iya sakawa. To kaga dole mu yi choosing ɗin classic kenan. Sai mu yi choosing ɗin classic sai mu sa choose. So bayan mun yi choosing ɗin classic za mu saka, sai mu saka wannan we are good to go kenan ko. So a nan wajen muka zo, a nan in ka tashi za ka kawo da bankinka da BVN ɗinka da waye da waye. To magana ta gaskiya shine nan wajen ka tabbatar da abin da za ka saka, abin da ya shafi account number ko kaza ko kaza, ka sa account na functional banki. Wato banki normal bankuna, ba su Opay ba, wallet ba, ko kuma wani money point. No, ka samu standard banki, saboda da shi za a yi amfani ake biyan ka dividend. Duk sanda za a tura maka kuɗi na hannun jarin da ka saya, kamfanin sun samu riba ko wani abu, to ta through wannan account da ka saka a nan, da shi za a yi amfani a duba shi a tura maka zuwa akai bankinka. Sannan haka in za ka yi withdrawing ɗin kuɗi ma baya, za ka cire kuɗi daga ciki, shi ma dai ta wannan account ɗin. Saboda haka a samu standard banki a saka account ɗinsu. Sannan ko a gaba ne za ka iya rasuwa, magadanka idan ka je ka kai amfani da su Opay ko kuma money point, babu branches su a garinku, wahala za ku sha, magadanka za su sha. Amma duk magantsi in aka samu standard banks ɗin nan da akwai branches ɗinsu a garinku, to duk magantsi dai abubuwan za su zo da sauƙi. Tunda in kuɗinka ya shiga dai, magadanka za su iya cewa at the end sai claiming ɗin shi. Amma idan ya zama na ka rufe musu kofar nan, ka je ka yi amfani da su money point, ko ya za su bi su claiming, zai wahala. So dole ku fahimci wannan. Ya zama na ka yi amfani da bankuna normal. So nan wajen na farko inda aka rubuta bank, kun kalla, za ka iya zaɓen kowane banki. Gashi nan selected banks ɗin. Ka yi selection ɗinsu. Za ka kalla babu su kalan su Opay ɗin nan, sai normal standard bankuna, kun gani. So ni dai banki na ina amfani da Zenith Bank ne, kun gani. Sai na searching, sai na saka Zenith Bank. Nan wajen account number, sai na sa account ina 10081021445. Kun gani account name zai filling, kun gani Ibrahim Sale, haka ne account ɗinka ne. Nan sai na saka mai BVN ɗina. Bayan na saka BVN ɗina, nan wajen sai na saka farkon sunana, first name kenan. Sannan nan kuma sai na sa wato last name. Nan na saka first name, misali ina saka Ibrahim. Sannan last name sai na saka sunan babana Sale. So kun ga nan wajen ya shi ne zan zo in saka mai BVN ɗina 22 whatever nambobi 11. Daga nan sai ka saka. So bayan ka saka, ka tabbatar komai daidai ne kenan ko, sai ka zo ka saka save and continue ɗin nan dai kenan. Amma sai ka sa BVN ɗin kan nan. Kun ga suka ce BVN is required, necessary, wajibi ne. So daga nan bayan ka saka shi, sai ka zo ka sai ka danna
kan inda aka ce save and continue daga nan sai ka ci gaba.